wawa a shawo. An gama da gargaza ta kashinka. Idan za ka yi bidiyo ba za ka iya ka kame jiki ka zauna a guri ɗaya ba. Idan kun gan shi yana wannan susosin ne suna cin ta kashin. To ni na gama da kai baka da abun faɗa a kai da. Daman ba mutunci na bane in kula ka. Abu biyu ne yasa ni kula ka. Yanda aka ce ina soran ka, yanzu zaka tabbata ina soran ka ko bana soran ka. Yanda aka ce kana da sirri na, yanzu za a tabbata ko ina da sirri a gurin ka ko ban da sirri a gurin ka. To abu biyu yasa ni kula ka, da kai da jahilan ƴan uwanka masu ire-iren wannan tunanin, shi yasa ni kula ka na baka ansa. Ka gane? Yanzu kuma idan ka gani na kara kula sabganka. To fa in sai wannan maganar da suke faɗa ya tabbata, I will still talk to you, amma yanzu wanda na baka, use and raw body. The one where I give you, use and raw body. Okay? Ka san da cewa ni ba sa'an ka bane don uwarka. Kuma kowa yayi hankali da mutane masu fuska biyu irin su. Wani irin halacci ne ban ma wannan tsinannen dan Daudu da yace min ana cin sa ta baya ba. Babu irin halaccin da ban masa ba, amma haka kawai dare daya babu laifin tsaye, babu na zaune, yana so ya ci min mutunci, ya zace ni kuluwa ne. Yes, kuluwa bana santa, ba za mu yi mu'amala da ita ba. I hate her from the bottom of my heart. I have nothing to do with her. But idan gaskiya ya zo dole in faɗa. Kware kuluwa tana da ɗa da yake. Ya Hadiza aikin ki kina mutum mutane dan Allah. Kuluwa babbar mace ce. Zan yi. Dan Allah kuna distracting ina kun san magana za ku yi ko ku sauka. Wanda suna bad comment da yana so ana mutu ni kaje ma bazan. Ina ruwanki da kai Mari, ina ruwanki da su ne. Maris, in za ki yi muting jiya mun gama maganar nan a gidan nan Maris. You still repeat, ina ruwanki da su. Okay. Su suka san ki ba ke baki san su ba, ina ruwanki da su. Gaskiya ne. Za su hana ni maganar da zan yi ne? Ki muting dan tsinan ne, ni ma idan ido na ya kai a mute. Like I was saying, na manta da maganar da nake Maris. Sani na manta. Sorry. Wala na manta. Ya kure. No, kina maganan wai sunanta ina anti mai tusan jaki kina ce wai ke yawa. Yanzu kaman kuluwa. Kowa san kuluwa babban mace ce. Ba na son ta banda mu'amala da ita, kar ku je ku dasa gurin nan, na tsane ta har karshen rayuwata. Ba abin da zai hada ni da ita ko a titi, amma in gaskiya zo dole in faɗa. Confirm, kuluwa mace me daraja. Babbar mace ce. Kin gani tana da ƴaƴanta manya-manya maza guda 4. Don't expect kuluwa ta zo ta yi abin da ni nake yi. You getting my point, Maris? Yes. Wallahi tana da dama kaman Hassan. Amma menene? Kar ka gan tsoronka ne kuluwa take ji. Kuluwa kawai bata so ta ci uwarka bane, ni ma ban so in ci uwarka bane ta gurin hukuma. Na ranse maka da girman Allah, kaga ina Abuja ina kwanciyar nan. In na rubuta takarda akan ka har Niger sai an ji koka. Kuma wasa farin girki mu je zuwa ina gaya maka ne abin da yasa kuluwa bata kula ka ba. Kuluwa babbar mace ce. Tana da ƴaƴanta manya-manya guda 4. Sannan tana da har kai tsinan na sa'an ka. Don't expect her ta zo ta yi maka irin abin da na yi maka.